Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malliman dala ina neman wani taimako ne. To. Wato damuwa ce ta mun yawa malliman, gidana babu abinci. To. Sannan satin da ya gabata akuyata ta bata mun nema babu labari. Subhanallah, kana fama da jarrabawa. Yauwa, sannan a garin neman ma kuma da na dawo kwana biyu ban yi abinci ba, kaji na ba wanda aka bar min. Allah sai. Sai aka kwanta ta mi wannan guri aka ce yanzu in Allah ya dan an yi sallah da ni. Sosai ma. Yauwa na ba da bayanai insha Allah ana dacewa an yi addu'a. Sosai ma. To shine na zo da Allah dan taimaka min da addu'a ni ma. Alhamdulillah ba komai. Da nawa ka zo? Na ce da nawa ka zo, ka san addu'a ai. Harkar rayuwar ne ka san malamin abun ne. Ce dai bari in dan bada ko wani abu. Naira 20. To kai ka tambayi malladan. Shi malladan kwanan nan. Ai ko kwanan nan ma walaki ma naira 7,000. 7,000. Ban da kuɗi. Kaji kukan da kawo ma malama. Walaki ma 7,000 muke karɓa. Bari da na taka babbar Yanayya dole na karanta amma karka da kawo za a yi maka ai ba za a barka dole tun da ka kawo. To malaman na gode. Allah ya saka. Jama'a kowa shirya wa karɓar addu'a. To. Bula hammata. Fatiha. Malama addu'an an yi? Kai za ka ga sakamako. Za ka ga sakamako.